Salamu alaikum. Me shayi? Buzu barka da zuwa. Yanzu ne kake tafe? Wallahi. Yau, a bani shayi. To Buzu an gama. Duniya da wuyar zama. Duniya da wuyar zama. Duniya da wuyar zama. Yawa Buzu ga shayinka. Kai. Bura uba. Kai me shayi? Ya naji kananzir a cikin shayin naka ne. Kananzir ka zuba ne a cikin shayin. Haba Buzu kananzir kuma? To an shi ka ji mana. Kai. Yawa, to ka ji wanda naji. Sake juya shi. Bamba. Ya cewa na ji zafi. Cewa za ka yi dare na mawayo. Amma kaga da ka ji a jikinka haka ya fi. Idan kun san wannan shine zuwanku na farko wannan YouTube channel namu mai suna Cartoon Production Darazau. Don Allah ku daure ku yi mana subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku sababbin ɗauka idan mun ɗora. Mun gode.